wajibi ne ka kiyaye abin da Allah baya so ya ci. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya so a ji kiɗa ba a jin kiɗa. Idan kuma ka ce ana jin kiɗa, me yasa babanka baya ji? Ba a jin kaɗe-kaɗe a musulunci. In ana jin kaɗe-kaɗe, me yasa babanka baya ji? Ko shi baya so shiga aljanna ne? Kuma me yasa malamin kaɗin baya jin kiɗa shi me yasa ba zai kunna kiɗa ba? Me dalili? Kuma me yasa ba za a kunna kiɗa a gidan shi malam ɗin ba? To me yasa ku yake sa ku ji kiɗa? Ai ya kamata ma in kiɗa da gaske ne, in mutum babban malami ne sai ya buɗe studio a rika cashewa don saboda a samu lada a shiga aljanna. Amma tun da ƙarya ne, haramun ne, ba za a yi gidansa ba, kuma matarsa ba za ta je ta cashe ba. To shi kenan sai kai zai cuce ka, tun da shi malami ne daga cikin ɓatacce mai ɓatarwa, kuma sai ɓatar da kai. Saboda haka masu jin kiɗa su daina, Allah ba sa a ji kiɗa. Don haka ma bai aiko da wani wato nau'i na kiɗa ba, bai aiko manzon sallama da gula ko kalangu ko jita ko ganga ko duma ko caki ko garaya. A gaban manzon sallama ba a yin wannan. Haddan alkurani ake yi. Dukkan wani abu da ka san haramun ne ka kiyaye shi. Kuma abin da ya haramta a cikin Ramadan, ko da Ramadan ko babu da Ramadan, haramun ne. Karka ce sai a Ramadan. Akwai hadisi ƙarshe daga Abu Huraira yake cewa manzon sallama ya ce, wanda ba zai daina